Jama'a barkanmu da warhaka. Malam Android yana muku barka da warhaka. A yau za ku ga muna tare da babban bako wanda shi ma YouTuber ne kuma cikakken masani a harkar review na fina-finai. Ku biyo mu domin jin abin da muke ɗauke da shi. Malam Bakar. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Jama'a barkanmu da wannan lokaci kuma insha Allahu a yanzu za mu yi sharhi game da abin da muka zo yin bayani akan sa insha Allah. Allah ya ba mu sa'a. Malam Abubakar, kamar yadda ka sani yanzu duniya ta juya tunaninta zuwa kan wani babban al'amari da ake ganin cewa shi wannan al'amarin shine zai kawo babban canji a duniyar technology ta yau. Wanda hakan ya sa mutane da dama, kamfanoni da masu kuɗi suke tarmaye dukiyoyinsu ganin cewar wannan mafarki nasu ya tabbata. Kwanan nan muka ji mai Facebook ya koma ya ɗauko kuɗaɗensa da yake da su ya dilmiya su shi ma a cikin wannan tafiya. Wai me janyo haka? Kuma menene wannan abun da ya sa kamfanoni suke kashe kuɗaɗe mafiya yawa a cikin wannan tafiya ta technology? To, masha Allah. Wato yanayi na canjin duniya da ake samu a wannan rayuwa da muke ciki shi ya janyo irin waɗannan abubuwa. Misali kamar shi da muke magana akan kamfanin Facebook na Mark Zuckerberg wanda yake shine chairman kuma ya zama executive chairman da yake gudanar da lamari. To abubuwan da suka faru na cece-kuce da ƙalubale da ya fuskanta wanda suka hana kamfanin samun sukuni da matsaloli da ya ta fuskanta shine sai suka canja masa tunani na wajen ganin ya za a yi su samu maslaha da wato su sami ci gaba ga wannan matsalolin da haka da suka fuskanta. Kamar na ya fuskanci matsaloli kamar na lokacin da bana mantawa Congress na America suka kirawo shi suka zauna da shi suka dinga masa wasu tambayoyi har abun ya zamanto ma kamar abun kamar zaben America da aka yi an sami likin na an zarge-zarge an yi magudi a wasu al'amura wanda in baka manta ba Donald Trump ya rika surutai cewa akwai wasu bayanai da aka rika fitarwa wanda aka yi. Wato wannan samun matsin lambar kenan ya janyo cewar ya canza masa tunani kuma yake ganin ga wata dama da zai zo. Abubuwan suna da yawa bayan wannan na America tunda daga cikin ƙasar ne ya samu hura wuta. Akwai na irin yankin India da Kashmir wanda ake amfani da Facebook wajen ɗora bidiyoyi da hotuna wajen nuna wa duniya irin abin da ke faruwa. Akwai wasu ƙarerayi da ƙarin gishiri da mutane sukan yi wajen cewa ana cutar su ko ana zaluntar su. To ba hanyar kafar da suke samun dama wajen yin irin wannan sai Facebook. Ko mu ma mutanen Najeriya ai shaida ne kuwa da irin wannan abubuwan da irin na yan sas da ya faru. Ai kaga a na yan sas da ya faru sun nuna wasu bidiyoyi da suka nuna cewa wai an harbe su an kashe mutane an kaza wanda gwamnati ita kuma ta fito ce ba haka bane ba. To kaga da kafa irin ta Facebook da ita ake amfani. To wannan cece-kucen da ake samu ba inda za a mai da shi sai kamfanin Facebook ku kuke ba da dama irin wannan abu ke faruwa. Masha Allah. To a takaice me ina ya fuskanta? Yau to ai bayan wannan kuma akwai ashe a ƙarƙashin ƙasa shi kuma akwai wani bincike da suke ta yi saboda me su bar wannan tsarin ma da ake ciki. Shi wannan ɗin Zuckerberg ɗin tun baya tun a wajen 2012 bayan ya sayi Instagram ya zama mallakinsa yana tare da Messenger ya zama nasa to ga kuma WhatsApp din nasa ne to ya za a iya bunƙasa wannan kamfani nasa ya zama ya tafi ko ina ya samar da wani abubuwa saboda kasan duniyar competition ake ci. To wannan ashe yana nan da wani tunaninsa da shi yasa ya ware zunzurutun biliyoyin daloli aka ware su yanda zai samar da wata manhaja ta Meta wacce ita muka zo zan yi magana a kanta. Kwarai kuwa. Jama'a wannan manhaja ta Meta ko kuma a ce wannan tsari na Meta wani tsari ne da ya zo wa duniya a cikin Oktoba ɗin nan da ta gabata. Kwarai kuwa. Aka fara sanarwa da duniya ina aka kwana. Ku biyo mu don ku ji wai mecece ita Meta.
a 21 ga Oktoba ne suka fara tattaunawa yadda zai yi, shine sai fito sai tattauna da 'yan jaridu yi musu bayanin irin wannan abun za a samu gyara akan social abubuwa da suke faruwa, sai kuma ya gabatar da 25 ga wata sai ya gabatar da cewa ai zama a kawo Meta, kamfanin zai koma Meta ran 28 ga watan Oktoba 2021 kenan kamfani sai koma Meta. Ƙwarai kuwa kamfanin ya Facebook lura duk wanda ya updating din Facebook a app ɗinsa idan ka buɗe shi da farko a can ƙasa za ka ga an sa Meta. ƙwarai kuwa Wato ana sanar da mu cewar fa an fara samun transition, canji. an fara samun canji fa za fa a koma Meta nan. Shine aka yi rebranding aka yi canji, wato ya kawo wannan ne ta ƙarƙashin ƙasa suna yin wannan abun don haka shi Meta shine ya zama sunan kamfanin gabaki ɗayansa shine Meta. Shi ya haɗa WhatsApp, Facebook, Instagram da Messenger duk suna ƙarƙashin wannan, don haka shine mallakinsa. To wai menene Meta ne? Shine abin da ya kamata mai tambaya akan ta. To ita wai mecece wannan Meta din? Kalma ce daga yaren Girka da aka aro ta wacce take nufin beyond, ci gaba gaba, an tafi gaba, wato abin da zai zo ya faru a gaba. Kuma a duniyar technology. A duniyar technology. Don haka shi yanzu tunaninsa ya bafa wannan abin da zai ciki, wata duniya za a tafi. Shi ne sai muka zo maganar da shi yake so ya dawo kan tsarin wanda ana ganin nan gaba kaɗan jama'a za su shaida wannan abin da zai faru, domin za a koma tsarin Metaverse. To ba, wato ita kuma Metaverse wata kalma ce ita ma ta fito, ita kuma daga ina kenan? Yawwa, kaga Meta din mun yi bayani shine kamar abin da zai zo gaba. Meta kenan. Verse din kuma shine duniya. To kana nufin kenan sabuwar duniya? Sabuwar duniya za a shiga. Abin mamaki. Yawwa. Banda wannan duniyar da muke ciki? To wata duniya kuma za a shiga. To su waye za su zo da ita? Don haka menene ita kuma Metaverse din? Yawwa. Tana nan ne a daman a duniyar nan aka tsince ta? Ko kuma a'a a cikin duniyar technology take? Wato tana nan. Abin da zai ba mutane mamaki shine akwai wasu rukunin mutane guda biyu da za mu bayani a kansu. Su suka fi kowa fahimtar me ake nufi da Metaverse. Su waɗannan rukunin mutane wato guda biyu da lissafo su da masu kallon fina-finai, musamman wanda suka shafi na duniyar kimiyya, science fiction films na duniyar kimiyya, da kuma masu gyama-gyamai, duk wanda suke yin gyam, to su suka fi fuskantar me ake nufi da Metaverse. Ma'ana idan na ɗauko maka kafin wannan ban zo bayanin ma'anarta ba, amma bara yi bayanin ma'anarta in jiran tukuna sai mu je ga mutane da suka fi fahimtar ta. Wato abin da ake nufi wata duniya ce, sabuwar duniya ce mai ɗauke da kamar mafarki da kuma tunane-tunane na bil'adama da yake wato a duniyar, wato ci gaba ne na duniyar fasaha da ya tafi, amma za a samar da shi ne a wata duniya ta daban ta hanyar amfani da wasu sinadarai a na'urori wanda shi mai Facebook na ji yayi maganar zai samar da AR glasses, wannan glasses din da ake suke sa ka ga mutum kamar gugu, wai ya shiga ashe wata duniyar ya shiga ciki, amma nan wajen baya tare da ku, shi ya shiga wannan AR kenan. Akwai VHR nan wannan da abubuwa da an saka mutum a jikin mutum, na'urori. Sannan akwai kuma sunduki da mutum ke shiga, irin za a gan shi a rufe don abin da sai nuna shi haka. Sunduki ne da mutum zai shiga cikinsa shi ma gabaki da akwai AR din a ciki, akwai duk abin da mutum zai saka a jikinsa. Mutum wato yana wannan duniyar ne, amma tunaninsa da komai nasa da ruhinsa ya riga ya tafi wata duniyar, gashi anan amma ya tafi wata duniyar. Shi yasa na da kai cewa game da masu kallon fim, idan baka manta ba akwai fina-finai da aka yi a can ba irin su Minority Report, wanda suke ganin me zai faru ga mutum a gaba idan yi wani abu, idan zai wani aikata wani laifi. Akwai wani scene cikin shi Minority Report wanda shi Tom Cruise yake magana da wani mutum a tsaye a gabansa, amma wannan mutumin virtual ne, ba kawai dai amma ga mutum nan shi ne suke magana da shi, amma ainihin zahirin shi wannan bil adama baya nan, yana gidansa, amma kuma gashi ya zo cikin gidan kuma yana kallon duk abin da ke faruwa, yana kallon duk suna hira kamar yadda kai da ni muke hira.
to dama shi metaverse wato wata sabuwar duniya ce ta mutum gashi a nan da gangar jikinsa amma ruhinsa yana wani waje ko yana wata ƙasa ko yana wani kamfani ana magana da shi da komai da komai. Wannan shine tsarin metaverse, haka ake so a mai da duniya kamar mu da muke cikin nan wajen. Idan da akwai tsarin kayayyakin da za mu shige su da sai mu tafi America ko mu tafi Japan ko China mu je mu gudanar da al'amuranmu, amma ga ma'ana amma kuma can muna gabatarwa ta wannan visual abun nan din da za a samu. Wato shine abin da ne na ƙara fuskanta a nan. Wato idan mutum yana cikin duniyar metaverse kamar yadda suka yi ikirarin cewa tuni ma an fara sayan filaye da gine-gine a cikin shi wannan duniya ta metaverse. Wato abin da na fahimta ke yanzu ni dinnan da nake dan Najeriya zan iya zama dan duniyar America amma a metaverse. A nan za a haɗu da mutane. Zan iya zama dan China a metaverse. A bai ƙwarai kuwa. Kuma zan je can fa ne harkokina na yau da kullum. Saboda a nan za ka haɗu da a nan to ai kowa zai zo. Kowa zai zo. Akwai abubuwa da dama da zan iya halatta a can wajen amma ni ina nan a Najeriya. To kenan ya zama kamar group na social media haka da ake samu mutum zai hau ya zo. Kaga shi wannan yau kamar Zoom, kaga shi wannan group ne da ake haɗuwa. To shi inda metaverse ya fi waɗannan abubuwan za a ga mutum ne tamkar gashi mutum su kutum zai bayyana maka shi. Idan kun fuskance mu in a Zoom ne muke hira ni da Malam Abubakar to zai zamanto kawai sai dai na dinga kallon sa a bidiyo. Amma idan Malam Abubakar a cikin duniyar metaverse yake to a nan wajen da yake zaune haka za a gane su kutum ɗin na ina nan, amma fa ba ni ɗin ba ne ainihin visual ɗina ne wato dodona ne yawwa. Amma kai da kake kallo mai sauraro ba za ka iya bambancewa ba saboda an samar da technology zai ba da yanayi na sosai da komai da komai. Wato akwai magana da ne a baya da nake so da na ce kaga mun fara kawo ta na mutanen da za su fi fahimta masu kallon fina-finai. Akwai da Matrix. Ai shi ya fara nuna mana wannan abin shi ba. Za ka ga Keanu Reeves lokacin da gashi a nan a cikin wajen da suke zaune har idan can ana dukansa za ga gangar jikinsa ma tana rawa amma jini ya fito masa can kuma ana can ana ta na metaverse. Ga wanda suka san Matrix Revolution, Matrix za su fahimci wannan abin. Akwai sabon fim da aka yi 2021 nan wanda Ryan Reynolds ya yi shi wani da guy. Lalle mutane ya kamata su kalli wannan fim din domin su fahimci ya wannan metaverse take. Domin shi a cikin fim din an samar da shi a ciki wato fim din an shirya shi ne kamar tsarin game ne a ciki. Duk wanda suke ci kamar tafiyar da su ake. Amma shi actor da yake ciki babu shi a ciki, shi bai san da wani abu ba. Sai da ya samu ya shiga wannan ya sa wani gilashi haka. Sai ya ga duniyar jama'a da ake ciki. Nan fa sai da kici ya fara. To mutane za su wasu yaya tsarin wannan metaverse ne ke da sauransu. Haka kuma da akwai wani fim wai shi the internet. Shi ma da na kalla shi amma kamar tsarin cartoon ne. Shi ma haka aka nuno cewa ashe wata duniya ce a cikin kwamfuta. Ashe duk suna nuna mana cewar fa ga fa duniyar fa da su suke tunani. Tunaninsu ya yi nisa akan wannan al'amarin. Kwarai kuwa. To shin Malam Abubakar sai magana ta yi kafin mu je wannan wato sai masu game domin an fara samar da tsarin metaverse ne ba ta hanyar game. A ciki akwai wani game din nan da Second Life na ga bayanansa shi ma shine kusan a 2003 wanda shine shi ma na farko da ya samar da wani littafi na wani mutum suno menene ko haka. Shi ma wa'annan suna daga cikin wanda suka fara fito da tsarin ma metaverse wato a cikin su na gyama-gyamai dama sun riga sun yi nisa wajen ka shiga cikin game komai da wannan din yake a cikin game din za a ga tamkar kai ne a ciki, za a ganka a ciki, za ka tsara abata ɗinka tsarin mutumin da za ka fito a cikinsa. Kai ga ka a zaune ne amma ka fita daga inda ke zaune ka koma cikin wannan game din nan duk abubuwan da suke faruwa kai ne kake yin su. Za a ganka to duk gyama-gyamai din nan an daɗe ana yi a cikin duniyar mu ne yanzu, matasan mu ne yanzu musamman da suke yin wannan gyama-gyamai din duk sun san irin wannan gyama-gyama. To haka ake so a dawo da tsarin kasuwanci, tsarin cinikin kuɗi da zai koma ma na harkar kirito za a yi duk a ciki. Duk mutane su bayyana a cikin metaverse bayan sun sami waɗannan kayayyakin. To wato kara kenan zai zama wa mutane kamar wani second chance ne na su yi wata sabuwar rayuwa. Dama ka suke cewa second life wata rayuwa ta biyu. Kamar rayuwar barzahu.
ga musulmi zai fi fahimtar wannan tunda da akwai ta kana can to a haka dai wannan abu da yake to malam Abubakar ganin cewa mun dan tattauna akan Metaverse din da kuma yadda ake tunanin wannan mafarki zai tabbata baya da makudan kudade da kamfanoni suke ta saka kamar na shi Facebook na dan ya kashe kudi wajen mamaye kamfanunuka duk ƙananan kamfanunuka duk ya haɗe su ya tabbatar da wannan abun nasa to shi me yake so ya fuskantar a cikin al'amarin nasa tunda daga social media ne tunda shi Facebook mun fahimci cewar waje ne da za ka je ko ka ɗora hoto ko ka ɗora bidiyo ko ka yi rubutu mutane su commenting wannan shine iyakar interaction ɗin da za ka iya samu to idan aka koma cikin duniyar Metaverse wannan zai tashi daga wannan tsarin kenan zuwa wani tsari na daban zai iya tashi amma a ciki akwai kalubalen da aka fuskanta wanda ake ganin wannan abin zai iya haifarwa misali na'ura takan yi tutsu akan samu tutsin na'ura an yi bayanin cewa tabbas za a samu tutsin na'ura wanda zai iya rika kawo wannan matsaloli sannan akwai tsada na kayayyakin da ake amfani da su duk wannan kayayyakin da za a zo a amfani da su kayayyaki ne masu tsada wanda kaga kenan sai wasu rukunin jama'a a cikin al'umma su za su fi morar wannan abin wanda suke da halin mallaka irin wannan abubuwa sannan wato zai zamanto kowa da kowa ba babban ma kalubalen ai dole sai mutum yana da ilimi na wannan harkar akwai wannan tunda dai kuma kalubalen da mu muke fuskanta musamman mu nan yankin namu aka gamu da manyan wayoyi amma ba iya amfani da su bare ku yanda za a sarrafa su wajen samar da abubuwa za ta iya zaman maka komai ba a rayuwa za ta iya yin abubuwa da dama da ita amma ko mutane sai kaga kawai daga waya sai zai a daga ta ko kuma kawai sai da dauki hotuna da sauransu ba sai kamar kwanaki to bayan wannan kuma sai kuma matsalar da aka fuskanta na kwamfutocin wannan lokacin da mai yake da su akwai kwamfutoci da wayoyin da ba za su dauki wannan tsarin ba shi ma wannan wata matsala ne dole sai mutum mai girma duk ba za su dauki wannan tsarin ba wayoyi masu capacity haka ma kwamfutocin ana bukatar capacity kaga sai an zubar da wanda ake amfani da su an samu wanda za su babu talaka kenan a cikin tafiya ba dai ba mu sani ba dai inda zamani da ke zuwa za ga ana ta shiga ba a iya kuma ana mallaka kuma sosai kuwa amma ana ganin abin zai haɓaka sosai har ya zo sauƙi da jama'a za su iya fuskantar wani al'amari da akwai wani a lokacin da shi Zuckerberg yake ainihin nuna yanayin yadda shi ainihin Facebook zai kasance a cikin duniyar Metaverse lokacin da yake introducing din shi ainihin Meta din naga wani abu da ya kawo wato sai ya zo ana kiransa za a yi wani meeting a wani duniya ta daban shi kuma gashi a cikin gidansa ga mamaki kawai sai daga ya je ya tsaya a jikin wani screen da ya tsaya a jikin wannan screen din ko sai ga wani irinsa ya bayyana ko sai haka ya canza kansa kaya ya ce da wannan kayan nake so na tafi sai ya ɗauko shi ainihin wancan ai gabatar da abin aka yi kenan gabatar da tsarin ake sai a mutane daga nan sai na ga ya bayyana a wata duniya kuma shi ne a wancan duniya kuma sai ga har da ma'aikatansa har da su amma kuma sai na gansu kamar yan katun ba su zama kamar cikakkun mutane ba to wannan shi ne tsarin sai ya bani mamaki ashe ma kana da damar ma ka canza yan halittarka in kana so ka tafi a can sai ka bayyana a bature ko kuma gaskiya akwai ito dama sun yi bayanin wannan shine ai wannan awata din yadda zaka bayyana da kanka da sauransu to ana tunanin wannan kuma akwai irin dama wasu fina-finan da aka yi wannan sai ake ganin kamar mutum ne wato zai ɓoye kansa wajen tunda in mutum ya je ya shiga wannan tsarin misali ba a gan shi ba kuma zai bayyana a can wani waje zai iya gudanar da wasu haka al'amura a can wanda ba a san ya ma gudanar da su ba gaskiya ne da dukkanin alamu abubuwan da akwai kalubale amma dai ka san su in suka jajirce kuma wannan sai sun tabbatar da suna yi tunda gaskiya kamar wannan abin da shi yayi din ai kamar tallaye wa mutane kuma ya ja hankalin mutane duniya ta rikice haka da an tafi kowa ya raja akai kuma ana kashe kuɗi na ganin cewa wannan sosai dan kasar South Korea ma Korea ta Kudu already su sun riga sun zuba kudaden su akan wannan abin ba su sun riga ma sun yi nisa su ma sun zuba kudaden su wajen ganin cewa wannan tsarin da su za a tafi na karanta kasar Korea ta Kudu ba masu tsawaita a cikin saboda da akwai bayanai da yawa gaskiya da suka shi wannan tafiyar ta Metaverse
wanda muke sa ran za mu iya kawo muku shi a wani zaman da za mu sake yi. Kuma mun san ne za ku iya kasancewa kuna da tambayoyi kuma da suke yawo a kanku. Za ku iya saka mana su a nan comment section. Kuma kamar yadda na gabatar muku, Malam Abubakar yana ɗauke da wata channel mai ban mamaki, wato Gangariya TV. Kamar yadda za ku ga sunanta a nan ƙasa, kuma zan sa muku ita a cikin description link ɗin da za ku iya binta. A ciki za ku ga yadda yake yin review na fina-finai, kamar yadda kai na wannan game din nan, Squid Game, da ya zama wanda fim din da ya fi kowanne Squid Game, an fara bayanin sharhinsa a ciki, muna bayanin sharhin wannan fim din. Na kalla ai na ga abubuwa na ban mamaki. Da yadda aka ga shi wani haka fim din ma ya taso. Ya taso, gaskiya ne. Jama'a ba lallai ku bi wannan link din domin ku je ku sha labari a cikin wannan Squid Game. Akwai kuma sharhi na 'yan Indiya haka. Yawwa, kuma akwai sharhi na Indian films haka, actors da waye mutane. Da bayanin su. Za ku ga hotunan su nan ina sa muku, za ku iya kalla ku gani, zan kuma sa muku a cikin description abun nan. So daga ƙarshe wannan shine a takaice abin da muke ɗauke da shi, sai kun ji mu a zama na biyu insha Allah. Malam Android. Huta lafiya. Lafiya.